I want start with capital letter. No be local government, this one a capital letter. Those people wey talk say dem go see us later. IEDB when this Naija go data. Somebody magana zuciya a baki. Abin ya taba kace ma ya taba ki. Abin ya shafi sole da mara kaki. Najeriya yanzu ga yanki na kiranki. Babban yayan mu ne yake mana kwange. Na kusa da shi kuma na mana coge. Ba ma iya ganin su ko mun yi hange. Suna cin duniya su ne da tsinke. As them promise us, say them go favor us. Now them they suffer us. Some just they shout Jesus. One got the ginger us. We don't they tell never. Say cause no clean. Naija don't they tire us. As a good citizen, ya kamata mu dinga reason. Idan mun faɗa da Hausa ba su gane ba to sai mu faɗa da Pidgin. Ku taho mu kara energy. Najeriya ta canja miji. Dan yanzu 'yan ƙasar waje a ƙasar nan ma sun fi mu zama indiji. Ya kamata ku duba mu wala na dukan mu kasashen waje mun ji kuran mu ake an gane everywhere don wuta kashi ba kudi kwata addu'a ita ce mabuta in ba sai da lafiya so sai na fita as them promise us say them go favor us now then they suffer us some just they shout Jesus one got the ginger us we don't they tell never say cause no clear Naija don't they tire us